Malam Ibro. Allah. Malam Ibro. Allah. Ana lafiya? Ya aiki. Alhamdulillah. Dama ina so akwai magana wanda za mu yi da kai. Malam Ibro, ka taimake ni sosai. Baka taba min cuta. Baka taba mu sata. Baka taba mu rashin mutunci ba. Haka ne. Saboda haka ni ina so zan je gida. Zan koma gida. Ka san ana cewa once an American, always an American. Abinda yake nufi in yau kai da America, gobe jibi kullu kai da America. Zan je gida. Saboda haka ni ba zan dauki komi daga nan. Ba zan iya daukan komi daga nan. Ba zan iya tafiya da komi. Wannan motoci. Malami bro, abin da nake so na gaya maka duk waɗannan abubuwa da kake gani waɗannan cars ne da gidana da komi ina so na hand over to you. Ina so kenan me ake cewa ina so na malaka maka. Ka mallaka mun Je ka waɗannan abubuwa da kake motocin da komi menene? Malami bro, get up! What's wrong, man? La ilaha illallah. What's wrong with you? Sayyidina Muhammad Rasulullah. Calm down. Breathe easy. Kai numfashi. Kai numfashi. Kara yin wani. Ka kara daya. To ya kake ji. Calm down. Wannan ba ko wani abu ba. A gurin ka ba. Ba magana wani abu. Ku kuka gaya min cewa mutunci ya fi komi. Kudi ba komi bane. Ka yi min mutunci. Ba ka yi min cuta. Ba ka yi min sata. Ni na ji daɗi. I really appreciate what you've done for me. Ibro, Ranka daɗe. ka kwanta da hankalinka. Har su ma ne makare kwanciya. Suma menene yayi zafi? Me yayi zafi? Yayi daɗi. To ka kwanta da hankalinka. Ba wani abu. Nagode. Ba wani abu. Nagode. Kai dai kai ta ma addu'a. Nagode. Nagode. Ba mai lafiya. Lafiya So I'll give you the handover document. Ka san akwai takardu wanda zan baka. Wanda zai gwada cewa kuni na malaka maka. Nagode. It's all right. Nagode. Welcome.